gobe za ka mutu, kai da kai nake, kai mai kallo na da kai nake, gobe za ka mutu. Saboda kar ka yadda ka kwanta bacci yau baka nemi yafiyar Allah akan laifuka da ka aikata ba. Kar ka yadda ka kwanta bacci yau baka nemi waɗanda ka zalunce su yafe maka ba. Kar ka yadda ka kwanta bacci yau baka maida wanda yake bin ka bashin nan kuɗinsa ba. Kar ka yadda ka kwanta bacci baka nemi yafiyar Allah akan laifuka da kai ba. Gobe za ka bar duniya, gobe za ka mutu, gobe Allah maɗaukakin sarki zai turo mala'ika ya ɗauki ranka. Kana jin maganar ne kamar wasa, amma mutuwar nan tabbas gobe za ka mutu. Ka yi ƙoƙari ka nemi yafiyar Allah kafin gobe, ka yi ƙoƙari ka biya duk wanda yake bin ka bashi kafin gobe, ka yi ƙoƙari duk waɗanda ka san ka zalunce su, ka yi ƙoƙari ku warware kafin gobe. Mai gidanka da ka riƙe canjinsa, ka yi ƙoƙari ka maida masa, ka ƙoƙari ka warware kafin lokaci, kafin gobe ya kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu mazlamatun li akhihi min irdin aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Annabi yace duk wanda ya san ya zalunci wani abokinsa, ya zalunci dan uwansa, ko ya cutar da dan uwansa, ko ya zagi dan uwansa, annabi yace ya je ya same shi su warware. Ka tashi ka je ka samu dan uwanka nan da ka zazzage shi kuka bata, ka je ka same shi a gidansu yau kafin gobe mala'ika ya zo ya dauke ka, ka je ku warware a yau. Ka tashi ka je ka mai da kuɗin nan da ake binka kafin gobe mala'ika ya maka sallama. Gobe Allah zai dauki ranka. Wannan bawan Allah da ka zage shi ka ci mutuncinsa, ka je ku warware, ka je ku warware.